ni Ibrahim Sarkiola Aba Shari'a Court Judge over Kudu Kano dangane da laifin nan da ka aikata kai Abdul Jabbar Nasir Kabara na yi la'akari da sashi na 395 D a cikin baka F a cikin baka na ACGL 2019 wanda wannan sashi ya ce lokacin da kotu ta zo yin horo alƙali zai sa waɗannan manufofi a ransa kuma a cikinsu zai zaɓi manufar da tafi dacewa da kowane kes da yake gabansa su ne hana faruwar laifin a nan gaba ta yadda wannan manufa take nufin alƙali zai yi wannan da aka samu da laifi abinda zai sa ba zai ƙara sake aikata wannan laifin ba saboda abin da zai biyo bayan wannan laifi ba abu ne mai daɗi ba. Sannan wannan sashi dai na 395 subsection F ya ci gaba da cewa ɗaukar fansa akan wanda ya aikata laifin wato manufarsa shine a ba wanda ya aikata laifi horon da ya dace da shi kuma a ba mutanen gari fansa na abin da aka yi musu. To don haka iya fahimta ta na abubuwan da suka faru a gabana a cikin wannan shari'a tun daga farkonta har zuwa ranar da na yankan hanzari ai babu horon da na ga ya fi dacewa da kai illa ne ma horo na kisa. Wannan ra'ayi da na ɗauka sashi na 382 subsection B na Kano State Sharia Penal Code 2000 shine ya faɗa haka ga kuma abin da sashin ya ce whoever by any means publicly insult by using word or expression in writing or verbal by means of gesture which shows or demonstrates any form of contempt or abuse against the Holy Quran or any prophet shall on conviction be liable to death. Ma'ana duk wanda ta kowace siga a cikin jama'a ya ci mutunci ta hanyar amfani da kalmar baki a rubuce ko da bakin ko ta hanyar nune wanda ya nuna ko ya bayyana duk wani yanayi na raini ko cin mutunci ga alkur'ani mai girma ko ɗaya daga cikin annabawa hukuncinsa shine kisa wato a kashe shi. Da haka dogaro da wannan sashi na 382 ba a cikin baka na shari'a Penal Code 2000 na yanke ma hukunci kai Abdul Jabbar Nasir Kabara da hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sannan na yi la'akari da sashi na 331 ACGL 2019 wanda wannan sashi ga abin da ya ce duk sanda ko ta kammala wata shari'a ta laifi to za ta iya ba da odar da ta dace na yadda za a yi ta hanyar ƙonawa ƙwacewa ko ba wani wanda ake ganin shi ya fi cancanta da ya riƙe wata dukiya ko littattafai wanda aka kawo gaban kotun ko suke hannunta ko ya bayyana gare ta cewar da su aka yi amfani wajen aikata wani laifi. Wannan sashi haka ya faɗa. To don haka littattafan da wanda ake ƙara ya gabatar da su gaban wannan kotu gaba ɗayansu guda 189 na ƙwace su domin ai da su yake buɗawa yake karantarwa wajen aikata laifukan nan. Da haka na yi umarni ga gwamnatin jihar Kano cewa waɗannan littattafai guda 189 a kai su Kano State Library don amfanuwar al'umma. Haka zalika na ƙara yin izina da sashi na 332 na ACGL wanda wannan sashi ga abin da yake cewa duk sanda kotu ta ba da odar ƙwace duk wata kadara amma ba ta ba da odar rugujewa ko ƙonawa ba ko mallakawa wani mutum ba to kotun za ta iya ba da umarnin cewar a ajiye kadar ko a sayar da ita. Idan sayarwar ta ba da umarni to kuɗin da aka sayar za ta iya ba da umarni a ajiye su har sai wani ya zo ya gamsar da kotu cewar shine mai haƙƙi akan kadar. Wannan shine abin da wannan sashi ya faɗa. To da haka dogaro da wannan sashi na 332 ACGL 2019 na yi umarni ga gwamnatin jihar Kano ta gaggauta karɓe masallatan shi Abdul Jabbar Nasir Kabara guda biyu wato masallacin Ashabul Kabi da ke Gwale filin Mushi kuma masallacinsa wato Jami'ar Rasulu da ke unguwar Sabuwar Gandu
don da su ya amfani wajen aikata wannan laifi da ko ta same shi da shi a karɓe su a rufe su. Na yi umarni kada a ƙara amfani da su har sai abin da gwamnati ta dace a yi da su. Sannan na ƙara dogara da sashi na 395 biyu a cikin baka ACGL 2019 na hana sanya karatuttuka, hotuna, maganganu da kuma yaɗa manufofinsa a kowace irin kafa ta sadarwa domin haɗa yaɗuwar manufofinsa da munanan aƙidinsa. Kuma duk wanda ya ƙi bin wannan umarni ya saka ko ya yaɗa ko ya saka hotunansa don yaɗa manufofinsa, to ina umartar gwamnatin jihar Kano ta gaggauta sa 'yan sanda su kama shi, gurfanar da shi gaban kowace kotu mai hurumi. Wannan kafafar sadarwa da na faɗa sun haɗa har da gidajen rediyo duka na wannan gari namu, ban ɗauke kowace gidan rediyo ba, da kuma duk wani gidan talabijin da yake wannan gari namu. Idan suka aikata wannan abu da na hana, to na yi umarni ga gwamnatin jihar Kano ta ɗauki mataki a kansu. She ina ƙara maimaitawa da kakkausan harshe, ina daɗa jawo hankalin dukkan malaman wannan gari namu, ban ɗauke kowa ba, da duk ma al'ummar wannan gari, yaro ko babba, namiji ko mace, da a kiyaye harsuna akan duk wata magana ko isar da sako akan manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam da sauran annabawa da sahabbai. Ina tabbatar muku cewa shari'a ba za ta sa ido a dinga cin mutuncinsu ba. Ku sani matakar an gabatar da wanda ya yi hakan gaban shari'a kuma ya tabbata ya yi laifin, to ku sani shari'a ba za ta kyale ba. Kuma wanda bai gamsu da wannan hukunci ba yana damar ya ɗau ƙara a babbar kotun jiha daga yau zuwa kwana 30 masu zuwa. Ɗaya hankali a ɗaga mutane. Ai shi ne wannan nawa yi har ne ba san sabo ka wanda ya yaro ba yaro ɗaya mana ku tsaya a hankali, ku tsaya a hankali, kowa za a bashi wannan tawaye ɗaya mana, ɗaya a do ba tawaye wannan ɗauki